zargin da nace ana so a cire Lamido da wazirin Adamawa shine nake so sake tabbatarwa kafin abun ya fito. To amma wai me yasa su ba za su fito su bayyana wannan zargi ba sai ku? Lokacin da na fita nan zargi, ai John Gamsa ya ce akwai Emirate Council, akwai kaza za su yi. Wannan na yi ra'ayi na ne, dokan ƙasa ne ta bani dama. Idan da matan nan ba ta yi magana ba, dukkan mu ba wanda zai magana. Amma ta fito ƙarara tana ba shi umarni. Ka ji zagin da take malami. Dan mutane da ake ganin sun yi wannan maganganu a kafafen yada labarai masu zaman kansu, nasu na karan kansu, ba 'yan jihar Adamawa. Duba mana ta. Na kira ku ne saboda wani martani zan mayar amma ba na zagi ba. Martani ne wanda wata ga hotonta nan wanda ta shiga social media ta tsine dan hodiyo da dukkan fulanin duniya gaba daya. Wannan mata tana kiran kanta ita Bahaushiya. Har tana faɗan tutan ɗan hodiyo guda 19 da aka yi a ƙasar nan duk za a cire su. To har tana bawa gwamnan Gongola take kira. Mu dai mun san an zaɓi Fintiri a matsayin gwamnan Adamawa ba na Gongola ba. Tana ba shi umarni da ya cire mai martaba Lamidon Adamawa, wanda kuma abun ana yin shi a haka. A shirin ake yi. Wannan mata ni dai adres nawa na nan number 53 Ahmadu Bello dab da tsohon kasuwa. Wannan gidana matana ɗaya na nan. Ina kuma number 22 Yaro Road. Na yi imani da abu biyu. Idan mutuwa ya zo mini, dama abin da nake nema ne aljanna. In ta kasa kuma shine a duniya bai wuce kurshina ba. Kira da nake yi ga wanda ya sa ta cewa su sani cewa mu nan arewa ba mutumin da ya isa ya kawo mana maganan addini ko kabilanci, don duka kowa da musulmanmu da kiristotinmu mun fara fahimtar waɗanda suke amfani da mu a gurin addini don cimma burinsu wani abu, da kuma maganan kabilanci. Yanzu da take magana a cire, akwai halama, domin ni na fara kiran ku ban yarda da abun da ake yi ba, domin akwai maganan siyasa daga ciki, kuma akwai maganan wazirin Adamawa daga ciki. Ƙwarai da gaske yanzu zan fasara ma. Shehu Yaraduwa shugaban ƙasa ne. Ya yi rashin lafiyan da ana cewa waɗansu suna murya da nashi, amma bai sa 'yan majalisan dattabai da wakilai sun ce ya gaza gullo karba ba. Najeriya yake mulki. Buhari ya rashin lafiya, ana tsammani ba zai rayu ba. Har shiga cewa an kawo wani ne ba Buhari ba. Bai sa 'yan majalisa na dattabai da na tarayya na wakilai su ce a canja shi ba. Amma sai gashi ana so a kawo artificial likitoci wanda mun san likitan mai martaba wanda rashin lafiyar Lamido bare sa wani in ba da niyya ba, dama akwai niyya ana so a cire shi, domin shi ne president na International Capital Fulaku na duniya. Kaga matan da take cewa a rusa fulatanci, ta la'ani fulani, ta la'ani dan fodiyo, sannan kuma ta ce tana kan gadonta tana cin abinci, tana yaushe za ta zauna tana magana na tada fitina da husuma. To ana bukata gwamnati ta kawo waɗansu likitoci zuwa auna mai martaba, a ce ba zai iya mulki ba, a samu hanyar da za a cire shi, sai a ba wani daga cikin Waitongo family. Idan aka bayar, ina zuwa, in aka bayar bayan ya yi kwana biyu
sai ce ya cire wazirin Adamawa a matsayin shi na wazirin Adamawa. Wannan abu wannan ba za a cewa zargi ba ne kuke kawo a wannan gaba. Lokacin da na buɗi baki na ce shirin da ake yi ana yi ne akan mai martaba Lamidon Adawa bai fito ba. Ƙarya ne, na ce ban yadda ba, na nuna da mubi da yola da ganye ne sai aka cire ganye. A yola ai masarauta guda hudu, a mubi ai masarauta guda uku, bayan hakimai 83 da za a yi. A yola din nan akwai dumne, akwai hon, akwai gombi, kuma akwai fufore. That means in ka duba na fufore aka ce emirate, na yola emirate ne, amma sauran cibdon ne. Kaga maganan da na faɗa ya fita, don na zarga kuma na tabbatar da cewa ga munakisan da ake so a yi. Shine yanzu nake so mu gaya wa duniya ƙwaryan da yake zai fasan, tun da shi Lamido shugaban tafital fulaku na duk duniya ne, yanzu ya fita ƙarara zai faɗa da fulanin duniya ne. Ya sani wannan mata aikenta aka yi ta fito a matsayin shi na mai gwamna wanda yake da chief executive, shine chief security officer. Ya kamata ya disassociation na gwamnatin shi da shi kanshi akan cewa shi gwamna ne na Gongola, ba gwamnan Adamawa ba. Kamar kuna zargin ita wannan mata an aiko ta ne ta fito ta yi wannan. Ya wuce ba wai zargi muke ba fa. Kai ma ana ka fito kai wannan magana, wasu za su yi tunanin kamar wasu ne suka yi. Baka je ne da jan gamsam abun da muke ba ne. Ni na ce ni ne shugaban Adamawa Concerned Citizen. Kalman da ta faɗan nan ya kamata ba ta zazzafan amsa, amma ba daidai ba ne. Idan mahaukata biyu suka riƙe wuƙa, da mai hankali da mahaukaci in su riƙe wuƙa za su yi faɗa. In ka je rabawa kana iya kuskure ka kama mai hankali ka bar mahaukaci, sai zo illata ko duka biyu. Amma ai ka sani ɗan hodiyo malami ne ya fita ya yi wa'azin shi, sai ta mayar wa malamin nan shi kadai shi da wannan bayani sai a mayar mishi. Ba zai taɓa canja al'umman Adamawa ba. A gida ɗaya akwai Kirista akwai Musulmi, a gida ɗaya za ka samu uba ne Kirista ya'ya Musulmai, wani kuma uba ne Musulmai ya'yan shi Kirista. Wannan yana nan a jihar Adamawa, kuma ana auratayya. Yanzu za ta zo ta ce duk mutumin da yake mincika da Madagali wanda ya iya Fulatanci ya daina yi. An san al'ummar jihar Adamawa da haɗin kai da kuma wanzar da zaman lafiya, kuma waɗannan mutane da ake ganin sun yi wannan maganganu a kafafen yada labarai masu zaman kansu nasu na karan kansu ba 'yan jihar Adamawa. Duba mana, ta ce ita fa tana faɗa ne a matsayinta na Bahaushiya, tana faɗa ne a matsayinta na Bahaushiya, saboda haka tana kira ga matasa. Idan ka duba maganan kabila da ta faɗa, kaga hon, kaga gombi, kaga dumne, kaga mincika, kaga Madagali, a cikin 7 din nan 5 din nan ka sa shi a me aka yi. That's mean taron Gongola da aka ce an yi din nan ta bayyanar da shi ne a fili, wanda maganan kabilanci ya bayyana a fili. Shin kai in bako ne Adamawa, a Madagali fa a mincika akwai ranar kasuwan Musulmai, akwai ranar kasuwan Kiristoti. Wannan an gagara zama a daidaita, kuma yare ɗaya ne. Wannan abu ya gagara, shi yasa aka gagara sa hakimi a lokacin da wancan hakimi ya rasu. To ana so a kawo Adamawa fa abunda mu ba mu san shi ba, a kawo mana shi a dasa shi a Adamawa. Yau za ka ce Bakilbe bai da yanci ya nemi Bafulatana, ko ba Bafulatana gidan Bakilbe, ko babu Bakilbiya a gidan Bafulatani, ko babu goba. Ana zuwa dai. Idan muka duba waɗannan batu da kake na maganar masarautu da gwamnatin ta yi, gwamnan lokacin da yake ambata sunan waɗannan masarautu ya bayyana ƙararra cewa wannan matsaya ne da gwamnati ta ɗauka
domin samar da hanyoyin samar da bayanai kan abin da ya shafi Kadala ya magance matsalolin rigingimu tsakanin al'umma. ƙarya ne, ya yi artificial. It's artificial. Duka waɗanda aka ba yanzu za ka kawo mutumin da bai da gado bai san sarauta ba ka kawai ka ɗora shi akan mutane. Ina tambayi ka za ka iya? It's artificial. Idan za ka ba wa sarauta sai ka ba wa wanda sarauta yake da gado. Yanzu na ba wa matan nan ne amsa, na baka maganan shirin cire Lamido yana nan on ground. Za ka gani ai maganan da na gaya muku yanzu bai fito ba ne, da na ce muku ana faɗa da Adaman bai fito ba, kuma na ce ana faɗa da wazirin bai fito ba. Idan aka cire shi za a kawo kan rashin lafiya. Shi yasa na baka misali da shugaban ƙasa guda biyu wanda suka mulki Najeriya, ba fa jiha ba, ba masarautar local government bakwai ba. Honorable Hussaini, za a yi mamaki kuna zargin cewa za a yi yunkuri ne ko ana yunkuri na cire Waziri ko Lamido. Waziri yana nan da ransa bai yi wannan kalamai ba, mai martaba yana nan da ransa bai ba, kuma babu wata takarda daga masarauta dangane da nuna bacin ranta kan wannan abu da yake faruwa. Me yasa ku kuka zaɓi yin hakan? Ba ku kamar kuma kamar yanzu bin kwala da na kira ku taro na ce wannan abu an shirya shi ne, ba wai ana yin shi don talaka ba ne. Already sakataren labaru wanda yake na 'yan jarida shi ya fita ya ce duk inda suke bukatan masarauta ko hakimci su rubuto su kawo su kai shi ga ofishin local government chieftaincy affairs. Daga bakin gwamnati ne fito, already ya riga an shirya ne. Da muka zauna muna yi ni da shi a gurin DW na Germany, na mishi tambayoyin da bai bani amsa ba. A sarakuna ma bai san waɗansu ba. Ya ce sarki bakwai da muke da shi al'adi 8 ne. Yanzu idan kana zaune bai dace lamuru da kan basu cancanci a basu sarauta ba ne? Me yasa ba kai gurin ba? Amma idan ina zuwa mata adalci, su al'umma ne suka buƙaci wannan. Mukatan al'umman da suka zo ya ce fa an kawo memo ba wai request ba fa, memo. Ka san memo kuma tsakanin gwamnati da gwamnati abin da ake tura memo, bai ce request ba. Aka kawo sama da mutum 500 zuwa 700 suka kawo, amma ka yi selecting 200 na maganar a cikin wanda za a yi. A cikin wanda za a yi kuma sai aka ware 83. Ai maganar masarauta da maganar waziri ba shi ne ba. Matan da ta kawo maganar siyasa, na farko ta ce kara zaɓi a Atiku don ba Fulatani ne, ta ce kara zaɓi Kwankwaso don ba Fulatani ne, sai ta sake tana zagin Binami ma kar a zaɓe ta don ba Fulatana ne. Me ya kawo maganar siyasa? Lokacin da aka yi gongola mai yiwuwa ba ta shiga makaranta ba, 1976 aka ƙirƙiro gongola, shine Janar Murtala Ramat Muhammad shi ba mu gongola. Kuma za a raba mu, aka ce nan Taraba nan Adamawa nan tana so Adamawa ne, ba ta so Adamawa ne, ba wanda ya sai canja. Allah ya kawo Adamawa State, Modibbo Adama University of Technology, Modibbo Adama Teaching Hospital. Ta je ta sha guba in tana so, ba abin da zai canja sunan Adamawa da Adamawa. Lokacin da zai tsaya na zuwa tsaya, yanzu na ba da talakawan Adamawa zargin da nace ana so a cire Lamido da wazirin Adamawa shine nake so sake tabbatarwa kafin abun ya fito. To amma wai me yasa su ba za su fito su bayyana wannan zargi ba sai ku? Yanzu abun da na gaya ma kana mai da hannu agogo baya. Lokacin da na fita na zargi, ai John Gamsa ya ce akwai Emirate Council, akwai kaza za su yi. Wannan na yi ra'ayi na ne, dokan ƙasa ne ta bani dama. Na ga abun da ba zai yi kyau ba, na ga abun da zai kai al'ummanmu ga halaka. In dai wata za ta fito, ka tuna fa ɗan hodiyo da inda ɗan hodiyo yake. Sannan ka manta Sultan Sa'ad ya zo Adamawa
ko ya zo Numan yana cewa mutanensu sun gudu sun zo ga su sun zo. Ashe da ta san tarihin mace da bata daga Sokoto suka fito. So saboda kaga idan za ta yi magana tana kiran matasa ku fito ku zaɓi naku don a kare muku mutunci. Ce ba siyasa ba, tana kiran musulmi, tana kiran kiristoci a haɗa kai. Me ya kai ta da cewa a cire mata Lamido don gwamnan Gongola, ya cire mata Lamido, a cire mata Waziri. Kaji abin da aka faɗa. So that's been ni ban kawo maganar siyasa ba. Ko kai ka gani a social media abin da ta faɗa bai dace ba, abin da malami ya faɗa bai dace ba, amma ba daidai ba ne ta ɗibo ashar tana yi ma ɗan hodiyo, ta ɗibo ashar tana yi ma Fulani. Yanzu wannan talani mutane ke sa yanzu na zo magana yi maganan cewa fargaban ku shine yunkuri ne da ake so kokarin cire Lamido da wazirin Adamawa. Gwamnati kamar kakakin shi gwamna ya fito a kafar a labarai na bayyana cewa shi gwamna Ahmadu Fintiri shine gwamna na farko da ya ma nuna martabar Lamido Adamawa. Don tsohon gwamna Boniyaruna shine ambata shi a matsayin shugaban majalisar sarakuna, ba sanya shi a hukumance ba. Amma shi ko gwamna Ahmadu Fintiri ya mai da shi abin ta zama a hukumance a matsayin premier ruler. Wannan bai kamata a ce kun yaba masa ku janye kalaman ku na cewa baran janye ba, baran je akwai munafurci lauje cikin nadi ne. Tuni na ga lokacin da nake ce maka kana hira da ni kafin Germany su kira mu su hada mu yi hira, me na gaya muku? Na ce fushin din akan Yola da Mubi ne da ganye, bai fito ba ne. Yanzu a daya an bar sarkin Mubi da karamar hukuma biyu, Mubi ta kudu, Mubi ta arewa. Nan kuma shashin Son, shashin Gire da kuma Yola ta kudu da Yola ta arewa. That's mean local government guda 4 da ma Balwa shine 5. A cikin 8 an gurɓata 2 da rabi. Saboda haka nan kaga niyan da aka yi guda 3 ko 4 local government 3 kam an cire su, Hong, Gombe, Fufore, wannan kuma raba su 2. Amma in abun asabo ne tun 1953 mutanen Dumne daidai suke da mutanen Shelen da mutanen Boron da kuma Bacama, amma an ce su bi Bacama abun kingdom, sai suka ce su ba za su bi ba, za su dawo su bi Adama Native Authority da district, sun yadda. Amma su yayin da suke nan suna da culture nasu, Yangur suna da culture nasu na duk abin da su Waziri kaf suna da shi, an ba su dama su yi. Saboda ka mu idan muka ga abu muna ba da shawara ne, kuma muna faɗa talakawa su gane wannan abu ta bayyana ne ƙarara. Idan da matan nan ba ta yi magana ba dukkan mu ba wanda zai magana, amma ta fito ƙarara tana ba shi umarni. Ka ji zagin da take ma Lamido, ya da Lamido. In wani ne zai fita ya ba da martani, akwai pasto wanda shi aka bada a gefen sarakunan da aka yi magana Bacama wanda kuma ba daidai ba, sai wani fita yi magana. Amma mu abun da muka gani haddasa fitina ne. Yanzu mutum ya ce maka dan hodiyo ta ɗibo zagi daga ƙasa har sama ta kai, ta ɗibo zagi daga ƙasa har sama ta kai. Duk duniya kabila ne, ba wanda ba kabila ba, kowa kabila ne. Amma mu alƙur'ani Allah ya fitar da kabila ɗaya wanda ya musu aya, ya ce la ila fi Qurayshawa, dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ce in ka fi su imani Allah ya fi yarda da kai fiye da su. Saboda haka mu abun da muke kira shine ba wanda ba kabila bane. Kar a ware a ce ba Fulatani kaza, Allah ne ya riga ya ɗaukaka zuriyar ɗan hodiyo da ɗan hodiyo, kuma Allah ya riga ya ɗaukaka Fulani. Saboda haka nan wanda yake kan kujera
fulatani ne ya kawo shi kan kujera. Hamid Mahmud shine mai gidan shi na farko, mai gidan shi na biyu Murtala Nyako, mai gidan shi na uku Atiku Abubakar. Saboda haka duk ba ga inda za ta je ta kawo wani, ita ta kawo wani mai gida, amma ba na ja da ita domin ba lokaci na bane na ba ta martani. Amma da za ta faɗi ita ga inda take, sai ta zo mu haɗu a rediyo ta gaya min ita a cikin Hausawa Hausa bakwai ne ko banza bakwai, wani Hausa take karewa kuma me take kira akan maganan Hausawa da take cewa ita Bahaushiya ce ba Bahaushiya ba ce. Ta daina ɓata ma Hausawa sunansu. Kuma shi gwamnan da aka sa shi cire Lamido ya kawo artificial, mun san doktocin Lamido, amma na ba da reference da shugaban ƙasa Yar'adua da kuma na ba da reference da shugaban ƙasa Buhari. In dai ciwon Yar'adua bai sa majalisa ta ce a canja shi ba, na Buhari bai sa a canja shi ba, gashe maganar Lamido in dai aka yi shi to da manufar cire waziri da wulakanta shi ne, don mun san aiki aka bayar, amma kuma za a ji kunya insha Allah.